Allah mu ne gaba. Jagaba shi ne gaba. Bola Ahmad Tinubu. Jagaba shi ne gaba. Jagaba, jagaba. Jagaba shi ne gaba. Ashwaju. Jagaba shi ne gaba. Tinubu. Jagaba shi ne gaba. Alhaji Ahmad Tinubu. Jagaba shi ne gaba. APC. Jagaba shi ne gaba. Kaya mu da murna dare. Jagaba shi ne gaba. Ina darba ta jiri. Jagaba shi ne gaba. Sai Tinubu a kauye gari. Jagaba shi ne gaba. Jagaba, jagaba. Jagaba shi ne gaba. Masu nema ba sa kai. Jagaba shi ne gaba. Masu kwando za su yi bari. Jagaba shi ne gaba. Yan na can aka shekin gari. Jagaba shi ne gaba. Kudin kuda. Jagaba shi ne gaba. Yawwa to jama'a muna ƙara godiya, muna ƙara gode mu ubangiji da wannan nasara da Allah ya bamu ta jam'iyyar APC. Allah ya kawo mana gogaggen dan takara dan siyasa. Bari in ƙara gode mu delegate a cikin wannan tun kan kuji a waka. Mun gode da wannan namijin kokai da kawo dan siyasa wanda zai taimaki 'yan siyasa wanda kuma ya karya lagon makiya. Wannan waka ita ce wakan murna ta cin primary election kafin kuma a zo waka campaign. Wannan wakan murna ce ita ce mai suna Jagaba shine gaba, Allah shine gaba. Duk mai neman wannan waka sai ya tafi YouTube ina mai suna Dauda Kahutu Rarara, zai same ta a can. Akwai kuma TikTok ina mai suna Dauda Kahutu Rarara, a nan zai same ta ma. Saboda haka kuma an sa gasa, akwai wasu masoya Jagaba waɗanda suka ɗauki nauyin za su ba da motoci guda 5, iPhone 13 guda 10. Insha Allah nan da sati 2 za a ba da wannan kyaututtuka. Wannan gasa za ta fara daga yau da daddare nan insha Allah. Ina fatan Allah ya ba mu rabo sa'a, kuma Allah ya ba mu nasara, Allah ya ƙara ba mu nasara. Jagaba shine gaba, Allah shine gaba, APC ita ce gaba, Najeriya sai Tinubu. Ashwaju ku ce kullum bi ta sai nan gaba to it's okay.